shi yasa zaka ga mace namiji ya rasa yadda zai da ita, yana haƙuri da ita, yana cin baƙin ciki ba tare da kowa ya sani ba. Domin da yawa a yanzu an tsinci kai a cikin wani yanayi da zaka ji ana cewa haƙƙin mata, haƙƙin mata. Mata suna shan wahala a gidajen aure. To haka ne, wasu suna shan wahalar, amma da yawa ba a maganan mazan. Mazan da yawa suna mutuwa da baƙin cikin matayensu ba tare da an sani ba. Wani lokutan takaici da baƙin ciki shi yake kai su ga tafiya lahira, saboda wasu abubuwa da yawa maza namiji baya iya fitowa ya faɗi halin da yake ciki tsakaninsu da matarsa kamar tonon asiri ne. Amma ita mace cikin sauƙi ko a hanya ta game da kai za ta iya zaunawa ta zayyana ma irin halin da take ciki tsakaninta da mijinta. Gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu. Yau bidiyon namu zai magana ne akan yadda wasu mazan suke fuskantar matsaloli da matansu na aure. Kaga namiji ya kasance tamkar bawa a gidansa, ba shi da kwanciyar hankali, ba shi da nutsuwa, ba shi da salama a gidansa tare da matarsa. Yana ji yana gani wani lokacin zai zama baya son zuwa gidansa, gare ya kwammace zauna a wata majalisar ko a wani wurin har sai lokacin da bacci zai zo, yadda zai tabbatar cewa matarsa ta riga ta yi bacci, babu wani sauran matsala, sannan ya dawo gida. Wasu lokutan mazaje suna tsintar kansu a cikin wannan halin ne ba don suna so ba. Ku biyo mu a hankali, za mu yi bayani me ke jawo wannan da kuma irin matakan da ya kamata maza su ɗauka domin samun daidaituwa da kuma maslaha a gidan aure ba tare da an kai ga ɓangaren saki ba. Da yawa mazajen aure suna fuskantar wasu matsaloli, suna tsintar kansu a cikin ƙuƙuba da rashin nutsuwa da tashin hankali da kuma rashin samun salama a cikin gidansu da kansu. Suna auro mata da kansu, matayen su zame musu alaƙaƙai, su zame musu matan ƙaddara. To wani lokacin ba wai mata ne na ƙaddara ba, a'a, wani lokacin ƙaddara mu muke ɗora wa kanmu mazaje, sanadiyar rashin sanin matakan da ya kamata mu ɗauka. Wasu mazajen za ka ga suna ta yawan aure-aure, su auro wannan su saki, su auro wannan su saki. Wani lokacin matsalar duk gare su ne, ba daga matan ba. A kodayaushe ita mace tana ƙarƙashin ikonmu ne idan muka auro ta, kuma Allah ya riga ya fifita kai namiji akan mace. Yayin da za ka aure ta, idan da kana gurin za a zaunar da kai a shimfiɗa maka irin ƙa'idojin auren da za ka ɗauka da alhaki da nauyin da za ka ɗauka da ɗawainiya da wasu abubuwa da duk ma koma menene, hatta da tarbiyyarta yana ƙarƙashin ka. Bai zama lalle cewa idan mace ka aure ta ya kasance wai tarbiyyarta ko wai baka da wani sauran aiki a kanta na game da tarbiyyarta ba, a'a, duk wani abu nata ya dawo ƙarƙashin ka, hatta da tarbiyyar ma. Kuma ita ya mace tun daga haihuwarta har zuwa komawarta ga ubangijinta, ba ka daina ba ta tarbiyya a matsayinka na mijinta, domin dole ne za ta yi ba daidai ba. To amma wani lokacin soyayya takan rufe mana ido har ya kasance mun mai da kanmu mu ne matan, su kuma matan sun zama su ne mazan, sai abin da suke so za a yi. Ko yaya suka zo da ra'ayinsu, komin yadda ya fi naka ko kuma komin yadda naka ya fi nasu inganci, dole kai sai ka ga ka aje nakan ka ɗau nasu, wanda kuma kuskure ne sau tari shi ke jawo abin ya ƙarfafa ya girma har ya kai lokacin da ba za ka iya tankwarawa ba. To ya kamata mu saita kanmu. Akwai matakai daban-daban da ya kamata kai a matsayinka namiji ka ɗauka na wajen ladabtar da matarka idan ta yi ba daidai ba, sakamakon ka bi dukkan irin ƙa'idojin da ya kamata ka bi, ka yi haƙurin da ya kamata yi, ka bi duk wasu hanyoyi da ya kamata ka bi domin ganin ta daina abin da take yi, amma ba ta daina ba. Sau tari wasu matan za ka ji suna cin alwashi a kan mazajensu. Ka ji mace tana cewa, habawa, ai in ya sake ni ya isa ma ya sake ni, ai in ya sake ni ya tagayyara, ya shiga uku, wallahi ba zai iya saki na ba, ai ba zai iya rabuwa da ni ba, domin ba wata mace da za ta iya zama da shi in ba ni ba, don haka dole ya haƙuri da ni. Da yawa ba su sani cewa ba mazan na haƙuri ne saboda wasu abubuwa, domin akwai maza da yawa dattijai, tunda hankalin ya mace da ɗa namiji ba ɗaya ba ne. Ka ce akwai haifayya tsakanin mata da miji, akwai yara. Maza da yawa abin da suke dubawa yayin da mace ta kai su bango, suna duba yanayin rayuwar da 'ya'yansu za su kasance idan ba sa tare da uwarsu, domin ba su san wace mace za su iya aurowa
ta zo ta zauna da su ba. Soyayyar 'ya'yan da suke musu matan suna cin albarkacin 'ya'yan ne. Shi yasa da yawa idan sun kai su bango suke haƙuri da irin da yadda suke kuntata musu saboda darajar yaran ne. Ko kuma ya kasance abin da ya sa mazan suke haƙuri da halin matan darajar iyayen matan ne saboda dattijai ne. To wani lokacin da yawa maza suna kawaici, suna duba albarkacin waɗannan abubuwan. Shi yasa za ka ga mace namiji ya rasa yadda zai da ita, yana haƙuri da ita, yana cin baƙin ciki ba tare da kowa ya sani ba. Domin da yawa a yanzu an tsinci kai a cikin wani yanayi da za ka ji ana cewa haƙƙin mata, haƙƙin mata. Mata suna shan wahala a gidajen aure. To haka ne, wasu suna shan wahalar, amma da yawa ba a maganan mazan. Mazan da yawa suna mutuwa da baƙin cikin matayensu ba tare da an sani ba. Wani lokutan takaici da baƙin ciki shi yake kai su ga tafiya lahira saboda wasu abubuwa da yawa. Maza namiji baya iya fitowa ya faɗi halin da yake ciki tsakaninsu da matarsa kamar tonon asiri ne. Amma ita mace cikin sauƙi ko a hanya ta game da kai za ta iya zaunawa ta zayyana ma irin halin da take ciki tsakaninta da mijinta. Ba duka ba ne, akwai matan rufin asiri kamar yadda akwai mazan rufin asiri. A wannan zamanin abin da ya yawa shine matan da suke kuntatawa mazajensu. Sau tari mazajen nasu na biya musu bukatunsu ko kuma na biyan haƙƙinsu na auratayya, suna kula da su yadda ya kamata. Matan suna gida ba su san yadda namiji zai fita ya je ya nemo musu ya kawo ba. Amma da yawa za ka tarar cewa rainuwa da rashin godiya yakan sa mazajen baƙin ciki da takaici. Ya kasance ka ga namiji ko da yaushe yana motsewa, yana ramewa, yana tunanin idan aka ce in a kasuwa ne lokacin tashin kulle kasuwa ya yi, namiji ya shiga fargaba kenan, yaya zai shiga gidansa. Musamman aka ce a ranar babu kasuwa, idan ana hira ko ana abin dariya za ka ga shi dariya yaƙi yake domin abin da yake tunani daban. Idan Allah ya haɗa shi da macen da ba ta da kawaici, ba ta da dubiya, dole sai ka yi sadaukar da wasu abubuwa na soyayya a game da ita, sannan ne za ka iya sama wa kanka salama. Domin wani lokacin matayen tunaninsu cewa namiji baya iya fushi da su ko kuma ba zai iya jure wasu abubuwa ba zai iya ba, yasa suke yi masa wasu abubuwa. Amma da zarar ka canza za ka ga sun dawo taitayinsu, sun hau layi. Saki ba shine maslaha ba, wani lokacin gyara ake bukata, ba sai an kai ga saki ba. Idan kai wasu canje-canje a tattare da lamuranka zai iya sawa mace ta dawo daidai, ku ci gaba da zama lafiya. Kuma in ka gano wannan shi kenan baka da matsala. Duk ranar da ta sake sauka daga layi, kai ma sai ka sauka daga layin domin dawo da ita nata layin. Idan ta hau sai kai maka hau naka. Abu na farko shine yayin da aka ce mace ta ɓata ma rai, ta kai ka bango, ka rasa ya za ka yi da ita. An kai ga manya, an yi maganar, an yi daidaiton, ba ta daina ba. To akwai matakai da ya kamata kai aka ɗauka a tattare da kai, ba sai ma ka kai ƙara ba. Kai da ita a gidan za ka daidaita ta, ba sai wani ya san halin da kuke ciki ba. Na farko shine ka bata tazara. Ka bata tazara a nan ana nufin cewa shine duk inda ka san cewa yadda ta saba za ku zauna kusa da juna, ka ƙauracewa hakan. Ka dinga bata tazara, kar ka yadda ta zauna kusa da kai. Ta gane cewa akwai matsala, ba haka kake da ba. Na biyu shine ka daure ka ƙauracewa kallanta. Duk sanda za ka yi mata, za ku yi magana ko za ta yi maka magana, kawai ka daure wannan lokacin, ka daure, kar ka sake ka haɗa ido da ita. Ka dinga kauce ma, in ma magana za ka yi, kar ka yadda in da yadda ka saba kai mata magana kana kallanta ko da ɗan murmushi, a'a, ka tsare gida. In za ka yi magana ma ko amsa mata magana, kar ka yadda ka haɗa ido da ita. Wannan kansa wani horo ne ko kuma wani jan kunne ne a tattare da mace. Duk macen da kai mata haka, ko duk macen da ta ba ta tazara, tana matarka kake ba ta tazara, in ta zauna kusa da kai ka matsa, wannan abin yana da ciwo, yana da cin rai, ba za ta ji daɗi ba. Haka ma in kana mata magana ya kasance ko tana ma magana baka kallon idanta, ka cije aka haka, wannan ma zai kuntata mata, za ta nemi dalili, za ta ji menene, hankalinta zai dawo jikinta. Wa'annan abubuwan idan ka fara yi mata su, idan mai hankali ce ita, za ta fara neman dalili me yasa. Dole ne ta nutsu, hankalinta ya dawo jikinta, ta kuma nemi yadda za ta ku daidaita.
in haƙuri ne ta zo ta baka haƙuri tsakanin kai da ita, kai kuma in ta baka haƙuri ka haƙura. Wannan solution ne ko mafita ce. Abu na gaba shine abu na uku, shi ma yana ɗaya daga cikin hanyar daidaita ko kuma hanyar ja mata kunne, shine ka daina, kai ƙoƙari ka daina sa ta aiki. Idan ta maka laifi ka ƙaurace mata sa ta aiki, abinda da ka saba sawa ta yi maka ko ta yi, kawai ka tashi ka yi da kanka. Taga kawai ka daina cewa wance yi min kaza, wance ɗauko min kaza, duk irin wannan ka daina. Taga abinda da baka iya ba ko baka yi, ka tashi kana yi da kanka, ko ba daidai ba ne. Wannan abin zai sa jikinta ya sanyi, ta san cewa lalle ta yi ba daidai ba. Sannan abu na gaba shine, duk lokacin da aka ce ka tsinci kanka a cikin yanayin ɓacin ranta na saɓa ma, ta kuma ƙi ta daina, shine ka ɗauki saiti ko kuma ka ɗauki matakin taƙaita yi mata magana. Idan da ka saba wasa da dariya da ita, kai magana ka ba ta amsa, a yi duk irin waɗannan, ko kai ka takale ta da barkwanci ko na abu, ka taƙaita shi, ka janye, ka yi yajin yi mata magana. Ga ka gata, amma ba in ka share ta. In ma magana ta yi maka, kafin ka amsa mata ka ɗau lokaci, ka ja aji, kuma ka cikin ɓacin rai ka nuna fara'a a fuskarka, kamar yadda na gaya maka, kuma kar ka haɗa ido da ita. Wannan abun na da cin rai, zai kuntata mata. Mata ba sa son wannan abu. Duk sanda ta fuskanci ka shiga wannan yanayi, to ta san cewa ta yi ba daidai ba, dole ta dawo daidai. In haƙuri ne za ta baka, idan kuma ta baka, kar kai ƙasa a gwiwa, ka haƙura, a jira wani lokacin. Sai mataki na gaba shine, idan shi ma aka tsinci yanayin da ta tsinci kanta a cikin ɓata ma rai, ko kuma ta dage ta ƙi ta daidai abin da ka hana ta, shi ma shine wani mataki ne, ka ƙaurace mata, bata lokaci. Ma'ana bata lokaci shine sanda ka saba dawowa gida, idan kai ɗan kasuwa ne, sanda ka saba dawowa gida ta ganka, ko baka yi mata magana ba, in dai za ta ganka a gida, ita hankalinta a kwance yake. To idan kai ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne, idan ka tsinci kanka a wannan yanayi, in kana so ka kuntata mata, shine ka daina dawowa lokacin da ka saba dawowa gida ta ganka. Ka nemi wani wajen da za ka dinga ɗan tsayawa, ka kai wani, ka ɓata lokaci, ya kasance ta ga lokacin dawowarka gida ya canza. Wannan abin ma zai tayar mata da hankali, zai sa ta fara tambayar kanta da kanta me ke faruwa. Wannan abin ma zai sa ta daidaita sahu, ta haɗa kafaɗa, ta san cewa ta ɓata ma, kuma idan tana son ganin daidai yadda ka saba da, ta baka haƙuri, ko ta daina abin da baka so. Wannan ma jan kunne ne na musamman, ba sai ka kai ƙara wani waje ba. Sai mataki na gaba shine, shi ma idan ka tsinci kanka a irin wannan hali tsakaninka da matarka na ba ta jin maganarka, ba sai ka kai ƙara ba, ka daina yi mata duk wani abu da ka san kyautatawa ne, ba wai wajibi ne, haƙƙinta ba ne a kanka. Duk wani haƙƙinta ka yi mata, amma abin da ka san cewa kyautatawa ne tsakanin kai da ita, sanda ake daɗi, to ka daina shi. Idan 'ya'yanka ne, su kai musu wannan. In abu ne na siyowa, ka siyo ma wannan abu, ka siyo ka saba bata kuɗi na musamman, ko ka siyo wani abu in ka dawo na musamman da ka san tana so, duk ka daina shi. Amma 'ya'yanka ka musu, idan ka siyo ka zaunar da su ka ba su, amma ita banda ita. Wannan abu ma yana cizgunawa mata, yana ɓata musu rai. Idan ka fara haka, ta san cewa lalle akwai magana, ta yi ba daidai ba. To wannan zai sa ta daidaita sahu, ta haɗa kafaɗa, ta dawo daidai. In haƙuri ne, ta zo ta baka haƙuri. Babu wanda ya ji, babu wanda ya gani, ka seta ta. Sai mataki na gaba, shi ma idan ta kasance a cikin irin wannan hali na daina jin maganar ka, ko da cizguna ma da ɓata ma rai, inda ka san cewa mata suna son zuwa biki da duk wani shagali na 'yan uwa da abokan arziki, to ka hana ta. Kai targetin duk wani abu da take son zuwa ta yi, ko fita biki, ko zuwa wani wuri da take so, to ka hana ta zuwa. Wannan abin ba ƙaramin cizguna mata zai ba kuma ƙaramin tayar mata da hankali zai ba, musamman a ce irin harkar biki ce da za a je a ga 'yan uwa da abokan arziki, a kecare ni. Ka hana ta zuwa. Wannan ma abin yana da takaici, zai ɓata mata rai nesa ba kusa ba. Ta san cewa ta ɓata maka rai, ko don gudun irin wannan za ta guji irin wannan abubuwan. Wannan matakin shine na ƙarshe. Shi kuma shine ka ƙaurace mata a shimfiɗa. Idan abu ya kai gargara, duk abu matakan nan da muka lissafo ta ƙi ji, to abu na ƙarshe shine kai mata wannan hukuncin. Hukuncin shine hukuncin raba shimfiɗa. Kada ka kuskura ka bata fuskar da za ta ma haɗa shimfiɗa da kai, ma'ana ko kun haɗa shimfiɗar
ka daure ka cije ka kame sha'awarka duk yadda za ta kai ga wani yadda za ta yi ta abin ka biya mata bukata ta harkar aure ka ƙi ka hora ta a wannan ɓangaren. Ina tabbatar maka da cewa wannan hukuncin ba ƙaramin hukunci ba ne, za ta setu. Allah ya sa mu dace. Mata dan Allah a riƙe maza da amana, a daina cizguna musu, domin duk sanda aka ce namiji ya shiga wani hali in kina da hankali ke kika shiga da ke da 'ya'yanki. Ya kamata a riƙe maza amana, ko kuma maza ku riƙe mata amana da gaskiya, kada a shiga haƙƙinsu. Allah ya sa mu dace. Masu kallo da saurare nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, a tara a gaba domin samun makamancin irinsa. Muna godiya.